wato na lura fa yau babu sa'a, domin tun da na fito ko abu ɗaya ban samu ba. To don haka ba zai yiwu ba kamar ni babban mai dawa in koma gida ba tare da na kamo abincin da za a ci ba, ba zai yiwu ba. Don haka yau ko za a mutu ko za a yi rai muna nan bakin fama, wallahi sai mun samu abin da muke so tukunna zan koma gida. Ai mu ba irin wa'annan mutanen bane, naji ana ta wani sukur ne.